Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. So insha Allah a wannan bidiyon zan muku bayanin yadda ake tara daloli a ADS Tera. Da haka idan baka danna subscribe ba a wannan tashar, ka danna alamar subscribe, sannan idan baka danna alamar ƙararrawa ba ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne a lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. So bayanin dangane da yadda ake tara daloli a ADS Tera da yawa. So kun san kowanne code na ADS Tera yana da tsari na shi daban. Akwai wanda za su je maka ka saka shi a header, akwai wanda za su ce ka saka shi a body. So na shadan nan link din website ne guda ɗaya. So idan ka zo mutum yana zuwa yana danna hannun shi, zaka ga sun nuna sun kanka ne sun bar wannan abin din, kana danna link din to iya wannan site din za a kai ka. To wannan link din ko da za su danna shi so 20,000 ba za ka samu kuɗi da yawa ba. Na farko kenan. Sai na biyu, shi kuma na biyu wadda ake sakawa a body a can kasan website kenan, a cikin HTML a body tags. Shi kuma wannan shine wanda yake fito da tallallika nan ko za ku na ganin wasu tallallika mai notification kenan da sound da waye haka dai wanda ake cancelin shi. Wannan shine shi ma za ku ga tallallika masu cika canjawa ba, amma wannan ga wani talla a nan kasan nan na saka shi, za ku gan shi. To shi wannan da a ce zan bude data in na refresh din nan, za ku ga yana canjawa kaloli. Shi kuma wannan ana ɗauko shi wa'annan shine duk wanda ya canja maka danna kai clicking wannan tallan ya canja kenan, zaka samu kuɗi, zaka samu clicking normal wanda ake samun kuɗin da shi. So amma shi wannan clicking din kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan gashi ya sa tallan daban, wannan ma tallan shi daban, wannan ma daban, wannan ma daban. So tallallikan suna canjawa a irin wannan template din ne, irin wannan template din shine babban template ko kuma in ce template mai kyau. Saboda template wadda aka siye shi da kuɗi, ba ɗaya yake da na free ba, kwata-kwata ba zai taɓa haɗa ba. To wannan da kuke gani shine yake sa tallallikan wanda za su na canjawa kenan. Domin ta haka ne nan idan ya canja din mutum ya shigo ya ga wannan abu ne wanda zai iya wannan, sai ya danna. Yanzu clicking na wannan tallan guda ɗaya ya fi wannan wanda yake hana mutane su danna kowanne daga ciki, wanda zai hana mutum ya download din abin da ka saka, wanda zai hana mutum ya shiga wani post da sauransu. Wannan duka matsala ne, amma wannan idan ka saka shi indai har ana clicking din irin wannan, da wuri zaka tara daloli. Domin wallahi kun ga CPM din sama ba du abu ne zai baka CPM irin yadda suke ba bangaren yan Afirka ba gaskiya. Gaskiya ne in ka ga baka tara daloli, wannan tallan da kake sakawa na saman shada kenan shine yake kankanewa. Saboda shi wannan gaskiya an fi clicking din tallan ka a wannan, shi an fi clicking wannan. Idan har an danna, inda mutum 10 za su danna talla a irin wayanda suke sakawa wayannan, to zaka tara daloli cikin sauki mako a 'yan kwanaki. Amma ko indai har wannan wanda suka ba da link din website guda ɗaya ne gaskiya, wannan wanda yake kanka da duk na mutum zai danna zai ga an nuna masa shi, wallahi wannan ba a tara daloli sosai. Shi sa za ka ga mutane sama da 1000 suna shiga site ɗinka amma baka tara kuɗi da yawa ba. Wannan da shine bayanin. In ka siyi irin team irin wannan misali, ka saka shi normally, ka jera tallalikan, in dai har a shiga aka dan samu dan clicking ko da na mutum 20 ne, za ka ga abin da za su saka maka a account ɗinka na su. Ka je kai bincike akan wannan din CPM nasu da komai da komai, za ka fahimci abin da nake faɗa. Okay, mun gode sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta da subscribe da like na wannan bidiyo.